danna subscribe, kana danna lakin da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mai saurare, barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan channel ta mai albarka mai suna Arewa 25 TV. Mai saurare, da idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ta mai albarka mai suna Arewa 25 TV, to da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana like da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Da idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko, to da ka daure ka danna mana wa'annan domin hakan shine zai baka damar samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Tabbas kwai da gaske Dauda Kahutu Rarara ya aure Aisha Humaira, wacce kan babbar yarinyarsa wanda take mai amshin waka. Tabbas kwai da gaske wannan Nazir sarkin waka ya fito da sabuwar waka zuwa ga auren wannan mawaka, wata kan Dauda Kahutu Rarara. To tabbas kwai da gaske Nazir sarkin waka ya yi sabuwar wakar da bata gamsu da Rarara ba, saboda a takaice ba sa shiri da Rarara. To tabbas kwai da gaske wannan waka da Nazir sarkin waka ya jawa kansu zagi sosai fiye da yace ba kwa zato masu kallo, fiye da yace ba kwa zato ya jawa kansa zagi sosai. A yanzu haka tabbas kwai da gaske Rarara ya zazzagi wannan mawaki da bai karbi wannan waka da yayi ba wannan mawaki, wata kan Nazir sarkin waka. Tabbas kwai da gaske masoyan wannan mawaki Dauda Kahutu Rarara sun zazzagi wannan Nazir sarkin waka a takaice da wannan waka da, saboda a tun da ba shiri suke da wannan mawaki Dauda Kahutu Rarara ba. To mai saurare, muna ƙara mai jaddada ma da idan wannan ya kasance shine zuwan karɓar wannan channel ta mai albarkar, to da ka daure ka danna mana subscribe din, kana ka danna mana like da alamar ƙararrawa. Mai saurare, domin hakan shine zai baka damar samun ingantattun bidiyon mu da zarar mun ɗora. To tabbas kwai da gaske wannan mawaki watakan Nazir sarkin waka ya janye wannan waka da yi wa wannan mawaki Dauda Kahutu Rarara. An yanzu haka tabbas kwai da gaske Nazir murna ta koma ciki san wannan waka da yi wa Dauda Kahutu Rarara da bata gamsu da shi ba. Baya da haka tabbas kwai da gaske Aisha Humaira wannan waka ta burge ta, wannan wakar Nazir sarkin waka ta burge wannan mawaki Aisha Humaira ta kan amarya. To tabbas kwai da gaske shi kuma Dauda Kahutu Rarara wannan waka bata burge shi ba, saboda a baya da wannan mawaki tunda ba shiri suke da wannan mawaki Dauda Kahutu Rarara ba. To tabbas kai da gaske anan muka kusa kawo ƙarshen wannan labarai namu a yau. Mai saurare, in wannan ne ya kasance shine zuwanka na farko channel din, muna ƙara mai roƙonka to da ka daure ka ringa biyo mu domin ka ringa jin lakanin labaran da muke ɗauke da su. A yanzu haka yanzu za mu ɗora maka waka a ƙarshe. Mai saurare, to da ka biyo mu ka kasance da mu a cikin wannan channel ta mai suna Arewa 25 TV, to da ka danna mana subscribe din, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin hakan shine zai baka damar samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Tabbas kwai da gaske wannan amarya ta karbi wannan waka da wannan Nazir sarkin waka yayi, amma tabbas kwai da gaske mijinta a watakan Dauda Kahutu Rarara bai gamsu da wannan waka da Nazir sarkin waka ya fito ita ba akan wannan mawaki Dauda Kahutu Rarara. To a yanzu haka tabbas kwai da gaske wannan mawaki ya ja kansa abun kunya da irin wannan waka da zai samu kuɗi. To tabbas kwai da gaske mutane ma basu gamsu da wannan waka ba, mu ma gaskiya masu labaran nan ba mu gamsu da wannan waka da wannan mawaki Dauda Kahutu Rarara ba. Ni muka kawo ƙarshen takaitaccen labaran namu a yau.